amma in kuma bari ka kai bayan kayan an can ma'anar da ka ɗauke ta nafila gare ka sai ka yi ta daban amma dai dama ita ana yin ta tsakanin mangariba da isha'i kaga ko cikin ba'arar magariba kai yin kurkuwan kada kuliya ayu ya yi in kuma da bankan kama nafilar ka tsakanin mangariba da isha'i aka so mutum shi ta ya yi mata kuliya ayu da kurkuwa bayan fatiha sai ita kuma wagga kurkuwa 50 ta raka'a hudu kowace raka'a kurkuwa 50 sai mutum shi roƙi Allah sallar da ita raka'a hudu kowace raka'a sai ta yi kurkuwa 50 da sai ka roƙi Allah ya kasar da tana yi sosai sosai in bukatoci suka taso mutum ya yi ta in Allah su zai ga wanda za su warwakewa sai wanka ita kuma ita ma tsakanin magariba da isha'i aka yi ta raka'a ya huta amma kowace raka'a da tsaye sai kayan kurwa ya ce raka'a ya huta kowace raka'a sai kayan kurwa ya ce akwai waɗancan su kuma irin hasbunallahu wa ni'mal wakil ita tana yi wato sai a tarar da a jina ce addu'a tana yi to da ka jina ce tana yi na gwada hasbunallahu wa ni'mal wakil tana yi akwai sallar hasbunallahu wa ni'mal wakil za ka yi raka'a da tsaye din nan in ka yi fatiha sai ka karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil nan tsaye 450 sai ka koma raka'a ta biyu tsaye ka koma hasbunallahu bayan fatiha 450 sai ka zauna ka yi tahiya da ka sallame ka koma karanta ta 450 ka ji wani an kai amma ita ma an yi sulta a ɗaya hudu zuwa ƙasa can gangarewa ko uku a daidai uku sai aka yi sai an ɗauke ba ka gane sai wasu sun shiga kwana wasu sun halka ne ce ne lokacin da tsakiyar aka yi ta a tsoron lawa da 450 tsaye ka yi raka a 450 tsaye sai ka sallame ka koma karanta ta 450 ika ce raka'a ne amma yan bukata ta matso ma kana raka'a shi kuma don ka sallame sai ka yi 450